أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko mai girma Adam Abdullahi ya zango, ma'ana Adam ya zango, amini kake a gurina, dan kuwa kake a gurina, ina mai shawartar ka daga yau kar ka sake daukar izu 60 ka riki dan kai rantsuwa da shi dan waɗanda suke zargin ka daga wasu abu, ka bayyana wa al'umma lalle so kake sai ka gamsar da mutane. Idan mutum ya zama nagari, ba shi zai yi tallashi na gari ba ne, Allah ne ke tallata kai na gari. Idan ka zama na banza, ba kai za ka tallata kai na banza ba ne, Allah ne zai tabbatar da al'umma kai ba mutumin kirki ba ne. Shin wanda suke sukar ka adadin zan ba, an gaya masu masu sarki, an gaya masu mutanen arziki, wala Allah darajar ka ba ta fi tasa a wurin Ubangiji. Wala Allah sabon da kake shi ne mafi ƙanƙantar sabo, nasa shi ne mafi girma. Har da wani zai soke ka ya zo ka ce za ka yi ƙoƙarin kare kanka, Adam ya zango sai ka hakuri da abin da zan gaya maka. Rigar siyasa ka ɗauka ƙasa a jikinka, ita rigar siyasa ka yarda jariri ma zai iya zuwa ya kama ta baya ya keta ba wani abu ne ba, kuma ka daina zama da baiwa ka. Yau idan mutum ya soke ka, kai ma sai ka hakuri ka ɗauko littafin ka da bincike, za ka iya gano wani Allah abin da za ka iya zuwa kai ma ka tuba albarkacin bakin ka a kai. Babu wani mutum da zai iya zuwa ya soke ka ko ya soke sana'arka, kuma sannan ka ce wai za ka zo ka kare kanka ne masa da martani, wannan ba daidai ba ne, kar ka sake mero da kowa martani a irin yadda ya suke ka, kai ma da kara masa na sai ka ci ne zai faɗa. Kuma akwai wani kuskure da shi wanda ya suke ka ne, cewar a masana'antar da muke ko kake yawan zunubinmu ya fi alkhairinmu yawa, to barin baya ba ƙarya kake yi. Kai ma a masana'antar da kake zunubinka ya fi alkhairinka yawa, don ni zunubina bai fi alkhairina yawa ba, na yi imani da wanda ya halicce ni. Idan wannan sana'a ita ce sabon da nake, to shi ne sabon da nake tsakanina da wanda ya halice ni. Ba ta yadda za a yi ka zo ka soki sana'ata ka ce ba zan soki taka ba. Idan ka karantar da mutane yau abin da nake afin, ni sako nake turawa. Kai ka tara mutane ka gaya musu abin da ba gaskiya ba, ƙarya kai ma kake gaya musu. Idan kwangila aka ɗauka, ka ci mutuncinmu ko ka ci mutuncin abin da ya zama, ka yi kaɗan. In ka taɓa shi sau ɗaya sai mun taɓa ka sau dubu. Kai ba ka da abin faɗa a kanmu, mu muke da abin faɗa a kanka, ba bi tallan suka ba. Almajirai ne. Mun san me muke yi, muna da tunani, muna da iyalai, muna da al'adunmu, kamar yadda kake taƙamar musulmi ne kai, mu ma musulmai ne. Yadda kake almajiri, mu ma almajirai ne. Babu wani kure mu ne, kai ba ka isa ka gaya mana komai ba, kamar yadda mu ma ba mu isa mu gaya maka ba. Ta wani ɓangaren ma a professional ɓangaren aikinmu za mu gaya ma, kai kuwa a ɓangaren ka babu professional. In dai za ka yi magana da Alƙur'ani da hadisi, muna da shi mun san su, za mu gaya ma abin da kake yi. Kar ka sake zuwa ka soke mu. In ka soke mu soke wallahi, wallahi billahi illazi la ilaha illa huwa, sai mun soke ka soke. Waye kai? Ina baka shawara kai kuma Adam ya zango na da kanka, kar ka sake ɗaukar Qur'ani izu 60 ka ce kana so ka kubuta daga zargin da kake maka. Ba za ka kubuta daga zargi ba, rigar siyasa ka ɗauka ka sa a jikinka, ka shirya kanka a cikin al'umma. Na gode.